Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan dai har baka san da wannan hanyar ba, ya kamata ka tsaya ka kalla ka ga yadda ake sauke application na kowane irin platform idan har ba su da application. Mu ɗauka yanzu misali, Jaha Lifestyle ba su da application, Eha ba su da application, amma kuma kana iya shiga Play Store ka ga application. Kada ka yi wata ka shiga cikin Play Store ka ɗauko application na Jaha Lifestyle ko kuma na Eha, wannan ganganci ne. Idan ka rubuta bayananka, me wannan application fa yana ganin password ɗinka, sannan kuma yana ganin username naka, yana ganin duka full name ɗinka, details ɗinka na Jaha Lifestyle. Kada ka manta, in ya ga dama zai iya hacking ɗinka ya raba ka da wannan account naka na Jaha Lifestyle. Yanzu ni kuma zan nuna wa mutane yadda za su sauke application na Jaha Lifestyle da yadda za su sauke application na Eha. Kai ba su kaɗai ba, duk wani platform da kake shiga in ka san cewa ba su da application, ka kalli wannan bidiyon ka ga yadda za ka sauke application ɗin. Kuma wannan application da za ka sauke nasu zai baka dama da ka shiga kai login, in login kake yi. Sannan kuma zai taimake ka gurin irin ba sai ka shiga browser ka dana nan ka dana nan ka yi searching ba, kawai kullum ka tashi wannan application zai baka dama ka shiga. Ba wai Jaha Lifestyle da Eha kaɗai ba, duk wani platform da kake yi wanda ka san ba su da application, kai kuma kana so ka aje application yadda za ka shiga cikin sauƙi, kada ka je ka ɗora bayananka akan wani application wanda babu shi. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon mu ga yadda ake sauke wannan application. Duka abin baya ɗaukar minti 5, baya ɗaukar ma minti 1 baka sauke wannan application ba cikin sauƙi a wayanka. Domin mu shiga mu ga yadda ake yi a yanzu, sai ku bi mu a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani a yanzu, ga ni da application a wayana. Za ku ga Eha ba su da application, amma ni yanzu ga ni da application na Jaha Lifestyle, ga ni da application na Eha. Ya ne na same su? Kada ku manta ku duba wannan alamar da zan nuna yanzu. Ga ta a nan. Za ku duba ku ga cewa ga icon nan na Chrome. Sannan sai ku duba Eha ma shi, ita ma karan kanta. Sai ku duba Eha yanzu. In kuka duba za ku ga Eha. Za ku ga icon nan na Google Chrome. To yanzu za mu shiga domin ku ga yadda ake sauke wannan application. Da farko dai za ka shiga cikin browser ka, wato Google Chrome, inda ita kake aiki. Ko ba ita ma bane ka shiga ka ga yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani, bayan na shiga cikin Google Chrome tawa, za ta zo da ni wannan page. To ni kuma yanzu Jaha Lifestyle ba su da application, ni kuma ina matuƙar son application. Idan ka je Play Store ka ɗauko, gaskiya ba nasu bane, ba su sa shi a Play Store ba. Idan ka sauke application a Play Store ka yi wauta. Saboda in ka sa bayananka za a yi hacking ɗinka, saboda ba na Jaha Lifestyle bane. An ta faɗa wannan, an ta maimaitawa. Eha ma haka ba su da application. To amma ina so in haɗa application, sai ka zo nan gurin. Ga alama nan ko? Gurin da ake typing ɗin nan, sai ka zo nan domin ka yi typing. Muna gani? Sai in rubuta Jaha Lifestyle misali. Kamar yadda kuke gani. JAA Lifestyle. Ka yi searching gashi ko? Jaha Lifestyle. Kun san zai zo ya maka searching kamar haka ko? Yanzu mu ɗauka login nake so in yi, ba gashi ba. Idan ya zo da kai nan wurin, ka tabbata ka zo wajen searching na Jaha Lifestyle cikin Chrome ɗinka. In ka yi searching, kada ka rubuta username da password ɗinka. Yanzu cikin Chrome muke ko? Kada ku manta. Yanzu ga mu cikin Chrome, sun ba mu dama mu sa username da password ɗinmu. To ni kuma ina so in haɗa application, amma nan na shigo cikin browser ne, ya zan in haɗa application. Idan ka zo nan kawai sai ka tsaya, ka kalli arrow inda zan nuna yanzu. Za ka taɓa wannan layin guda 3, kun gane su? Sai ka danna su kamar haka. Kana dannawa zai buɗe ma feji kamar haka. Idan ya buɗe ma sai ka zo ka duba ga inda zan sa arrow a wurin yanzu. Wannan alaman da ya nuna min gashi nan. Kuna gani? Gashi nan ya nuna min add to home. Add to home screen, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, zan taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai nuna maka Jaha Lifestyle kamar haka. Gashi nan. Kana da dama ka goge wannan rubutun. Ka sa rubutun, ka rubuta ma sunanka in kana so, kuma haka zai bayyana a screen ɗin wayarka. Yanzu kun gani, ni yanzu ina so in cire shi kamar haka. Zan goge wannan sunan na login, sai in rubuta sunana da aka fi sanna da shi, in ce Bangis Kebbi. Kun gani? Na riga yanzu na rubuta Bangis Kebbi a wannan abin da kuke gani. Yanzu bayan na rubuta sunana, kun gani? Ina so ya kasance application ne a wayata cikin sauƙi ba wuya. Yanzu kawai sai ka danna wannan alamar da ya ce maka add. Yanzu ina danna add ɗin nan zai je a cikin wayana. Sai in zo in ƙara danna wannan add na ƙasa. Gashi nan da kuke gani. Ku ɗan tsaya nuna muku saboda mu gani. Gashi nan. Kun ga wannan wurin da ya nuna min add a ƙasa, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi na taɓa. Shi kenan yanzu ya je akan wayana. Yanzu bari ku gani, in zan dawo za ku ga ya zama application. Gashi yanzu ya bayyana. Kun gan shi? Gashi. Kuma ga sunana nan da na rubuta a kai. Ya riga ya zo ya rubuta sunana a wurin. Kun gan shi? Ya rubuta Bangis Kebbi.
To wannan shine hanya mafi sauki da zaka sauke application na kowane irin platform. Yanzu da zan shiga da za ku ga zai bani damar cewa in yi login, ba gashi ba? Zan taɓa shi yanzu mu gani. Kun gani? Yanzu an nuna min in yi login, nan gurin ya zo da ni akan cewa zan yi login na Jaha Lifestyle. Wannan shine abu mafi sauki. Yanzu kuma EHA ita ma karan kanta idan kana so ka sauke application, ka tabbata in ka sauke zaka gan shi ya nuna maka wannan icon din da muke gani na Google Chrome din. To shine yadda ake sauke application na kowane irin platform. Mutane da dama suna gani shi sa na yi wannan bidiyo za su ga kamar ina da application na EHA, ina da application na Jaha Lifestyle. To duka ba wai a Play Store na ɗauko ba. In kun duba duk ga su nan. Yanzu ga EHA ɗina. In yanzu na taɓa zai nuna min in sa kawai username da password gashi zan taɓa. Kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu ina danna EHA ɗina ya ce min in sa username ya ce in sa password. Shine mafi sauƙi yadda za ka yi aiki da shi. Ina fatar mun fahimta. Sai in dawo kamar yadda kuke gani. Shi ma yanzu haka Jaha Lifestyle ɗina. Kun ga yana wannan ma ya fi fita. Wannan da shi nake aiki kuma already na yi adin ɗin shi ne ta wannan hanyar da na nuna muku. Da na taɓa shi ma zai ce min kawai in sa username ɗina da password saboda kira dole network zai tsaya. Kamar yadda kuke gani. Da zarar ka sauke wannan application ɗin, kowane irin platform ne in dai ka san ba su da application, ka yi ƙoƙari ka yi haka, ka ga wannan bidiyon ka tura wa wasu su daina aiki da application wanda ba na wannan tsarin ba ne, saboda wannan gaskiya kuskure ne. Yanzu haka ni misali zan iya haɗa application. Idan na haɗa application, to duk wanda ya ɗauki wannan application ya je ya search ɗin shi a Play Store ya sauke, to da ka rubuta username naka da password naka zan gani. Kamar ɗaki ne ko in ce gidan haya ne na zo, ko misali dai a ce ɗaki na ne mutane suke zo ana ɗan ba su dama suna shiga suna ajiye kayayyakinsu. Kuma sai na buɗe za su shiga, sai na buɗe za su fita. To kana ganin duk abin da suka aje idan suka fita kamun su dawo, ina da dama da zan ɗauki duk abin da nake so saboda ɗaki na ne. To wannan shine fassara akan application ɗin da muke ɗauka kuskure ne. Duk in ka sa bayanan ka me wannan application zai gani. In ya ga dama ya hacking ɗinka. Jaha Lifestyle EHA ba su da application. Sannan wannan bidiyon da na yi ba wai akan Jaha Lifestyle da EHA kaɗai ba. Duk wani platform da za ka shiga wanda ka san cewa ba su da application, ka bi ta wannan hanyar da na nuna maka. Kawai ka danna Chrome ɗinka. Kana danna Chrome ɗinka sai ka je ka yi sacin wannan abin da kake so ka shiga. Yanzu misali tana free a haka, kamar haka. Kawai sai ka zo ka yi sacin abin nan da kake. Let's say in ce yanzu da muke abin nan irin 5 billion ɗin nan. Shi ma idan kai sacin ɗin shi, wanda mun san da abin yake, in kai sacin ɗin shi ma za ka je ka haɗa mai application ɗinka. Naka na kanka wanda da ka tashi shiga zai ce maka ka sa username da password naka. Wannan shine bayani. Allah ya ganar da mu ya mana jagora baki daya. Sai kuma game da channel ɗinmu da muke ga muku cewa mutum ya danna subscribe ya danna ƙararrawa. Gaskiya danna ƙararrawan nan zai taimaka maka gurin da an saki bidiyo ka sani, saboda in wata dama ta zo. Yanzu haka zan iya ce muku muna binciken abubuwa guda biyu wanda in dai suka tabbata muka ga lallai suna biya, muka ga lallai sun biya mu, to za mu yi ƙoƙarin mu yi bidiyo mu turo. To kun ga in abu ne na gaggawa wanda ya danna ƙararrawa ana turawa za a sanar da shi. Kaga sai mu yi ƙoƙari mu yi rajista, kada mu kawo abu mutum ya ce ya yi bai samu ba ai. Wannan kuma irin ɓata lokaci, ko kuma ya zo ya ga abin, in ma kuka tashi duba sai ku riƙa duba yaushe aka yi wannan abin. Kada ka ce an turo baka gani ba ko baka samu ba. Allah ya datar da mu ya ba mu nasara baki ɗaya. Shagari TV.